masu kallon mu kamar yadda muku alƙawarin cewa yayin da aka haska wannan fim din za mu ci gaba da tambayoyin jaruman mu game da wayanda suka ga fim nan su mana bayanin irin sakonni da fim din ke dauke da shi mai abun karuwa a cikin wannan fim din kuma su mana alƙawarin cewa insha Allah bayan an haska fim din nan za su zo su mana bayani su ga mana sakon da fim din ke dauke da shi. Anan ina kasance tare da ɗaya daga cikin jarumai masu bada gudunmawa ta harkar jarumta wacce take fitowa uwa kowa ya santa a fina-finai da dama za ta mana bayani irin sakon da fim da ke dauke da shi. Malama barka da fitowa. Barka ka dai. Yawa kamar yadda ke mana alƙawarin cewa idan an gama za ki mana bayani yanzu an gama haska fim din kuma kin ga fim din nan kin ga sakonni da fim din ke dauke da shi to da Allah ku rake masu kallo bayanin wani irin sako da kuma mai abun karuwa a fim din nan. Gaskiya akwai makirce da yawa daga cikin gidan iyayen yara har ya zuwa su kansu. Wannan dai abin da yake nusarwa a gaskiya idan da mata a cikin gida sama da ɗaya su tare su zauna lafiya su rike 'ya'yansu da zuciya daya. Kawaye kuma su kiyaye kawaye. Ba kowace kawa ba ce ta zama kawa, akwai wacce take mai kaunarka, akwai wacce ba ta son ci gaba. Kada ku manta danna subscribe sai ku danna ƙararrawa domin hakan zai ƙara mana ingancin samun followers ɗinmu na YouTube. Mun gode.